Shin me yasa jam'iyyun siyasa ba sa cika alƙawari? A kowane lokaci na zaɓe, al'umma na cika da bege, 'yan siyasa na zuwa da alƙawura masu ƙayatarwa da shirin da yake kama da zai canza rayuwar kowa. Amma sai dai bayan sun samu mulki, sau da yawa wannan alƙawuran da suka ɗauka yakan zama kamar hayaƙi wajen ɓacewa. Sun ɓace ba tare da wani tasiri ba. Wannan yana sa mutane su fara tambayar cewa me yasa jam'iyyun siyasa ba sa cika alƙawari? Abu na farko shine alƙawura da yawa suna yin su ne domin samun ƙuri'a, ba domin a cika su ba. A lokacin yakin neman zaɓe babban burin ɗan siyasa shine ya lashe zaɓe. Saboda haka zai yi alƙawuran da ya san ba su da sauƙin aiwatarwa amma suna da sauƙin jan hankalin jama'a. Wannan yana nuna cewa wasu alƙawuran ba daga zuciya suke ba. Ana yin su ne kawai don jan hankalin jama'a. Abu na biyu shine rashin tsari da bin doka. A wasu ƙasashen ana samun tsarin da yake tilastawa gwamnati cika alƙawuran da suka ko kuma su fuskanci hukunci. Amma idan tsarin ƙasa bai da ƙarfi ko kuma babu cikakken bincike da sa ido, to jam'iyyun siyasa ba sa jin matsin lamba na cika alƙawuran da suka ɗauka. Na uku shine cin hanci da rashawa. Kuɗin da ya kamata ya gina ƙasa yana ɓacewa a hanya. Bayan sun hau mulki sai su canza fifiko. Abin da suka gaya maka jiya yau ba shi da muhimmanci a wurinsu. Na huɗu shine idan mutane sun yi zaɓe sannan suka koma gefe suka yi shiru, to 'yan siyasa ba za su ji tsoron cika wannan alƙawuran da suka ɗauka ba. Amma idan jama'a suna tambaya kuma suna bin diddigi sannan suna hukunta wannan rashin yin aikin ta hanyar zaɓe, to hakan na iya tilasta canji. Saboda haka mafita ita ce dole ne mutane su daina yarda da alƙawura kawai, su fara tambayar yadda za a aiwatar da su. A ƙarfafa ilimin siyasa da wayar da kai domin mutane su fahimci haƙƙinsu. A rika bin diddigin ayyukan gwamnati ba a lokacin zaɓe kaɗai ba. Idan jama'a suka tashi tsaye suka nemi gaskiya suka ƙi yarda da yaudara, to dole ne siyasa ta canza. Domin siyasa ba ta da ƙarfi fiye da al'umma ne ƙarfin siyasa. Allah ya sa mu dace. Amin.